fa'ul kasir min al-mashakil al-jildiyya, ana samun warka daga dukkan matsaloli na fata. Fa hazihi tariqa, wannan hayya fa'alatun fi ilajil bahaqu, tana magance maka rashin laya na bahaq, abin nan karkarewar fata, wa takhallusu min at-taja'id, da kubutar da fata daga lalacewa, wa i'adatu nadaratul bashara, da kuma mayar da ainihin wato hasken da Allah subhanahu wa ta'ala yayi ma ainihin wato fata. Wannan kenan. To shi na yake cewa lil hasasiyya, ga mutanen da suke fama da ƙeƙan jiki kamar alerji, ya dafu ala fanjin min al asal, za su ɗibo conver guda na zuma, su sayya vaseline wa zaitul warda, da man warda kenan, wa yadhinu makan al hasasiyya, sai su rika shahewa wurin da yake ƙeƙai ga jikinsu, subahan da sahe wa sa'an da marece, ma tajannubul mawaddil musiratu lil hasasiyya. Amma ana maka nasiha akan ka nisanci duk abubuwan da ka san suna taddo maka ƙeƙai, kalbaidu irin su kwai, wal mango irin su mangoro, an gane ko. To mangwar kagar su kwai duk suna da nau'i na hasasiya, wani mutum ya ci su ba zai kwana lahiya ba. Wa ma'ad duhani bai timmu tanawul mulaiqatan, wato asalin nahal, kana iya kuma shan kushiya guda ta zuma. Li jamalil mar'at wa baha'il wajh, saboda kawa wajen ɗiya mata da gyaran huska, tudhinul wajhu bil asl, zaki shahi huskaki da zuma. Wa yakunu al jismu fi hala istirha, lokacin da kike zaune kina hutu kenan. Wa taksuru fi tasbihi fihi du'i, wala muddatu rubu'i sa'a kenan, tsawon minti 15. Summa taghsilul wajhu bima'un dafi'u, sai a wanke huska da ruwa, wa yajaffafu, bayan sun bushe. Summa yadhinu bi qalilan min zaiti zaitun, sai bayan kya wanke zuma da ki shawa ga huska ki minti 30 ki wanke, sai ki samu man ildolib sai ki shawa huskaki. Wata karara hazil amaliyatu li muddatu usbu, wato ki rika yi wannan su ɗaya a cikin abin nan tsawon sati guda. Insha Allah za ki samu huskaki ta yi haske, ta yi kyalli, ba tare da kyayi furodi ba. Lil jiro, ga mutanen da suke fama da gyambo, yadda hinil jarh, za a shawa ma gyambo bil asal, wato da zuma, an gane ko. Ma'ata da midahu, wato tare da lullube shi, wata jannabul jirhul muballal, wato tare da nisantar da wurin da ya jimu, ka a sa mai ruwa. Wala tanza illa kullu salasata ayyamin, kan ka ɗebe sai kwana 3, sai ka ɗebe ka wanke ka ƙara sayawa. Insha Allah, ko da wuri na yayi gyambo, nama ya keci, a likitance babu wani magani na duniya wanda ya zuma magance wa gyambo. Duk irin gyambo nan da aka ca su ga gyambo na ya kirai, da Allah ka samu zuma, sai dai da sharaɗin ka samu zuma mai kyau. A wanke shi, ya aka wanke sai a shahe shi da zuma, ya aka shahe shi da zuma sai a shahwa gaban durke, sai a ɗarmi kwana 3, sa'annan sai a bayi kuma a wanke. Ai haka a gani, in Allah ya so cikin wata guda zaka iske wurin nan ya ci ko yare ya abin nan. Mutane da yawa sun komo suna godiya game da irin wannan nasiha da mun kai ta gabatarwa. Mutum shi ta maganin kurji ya ki warkewa, ko da aka ce ma ta yi amfani da zuma, mutum ko da yake ta yana amfani da zuma, shi ga Allah ya kawo sauki. A cikin zuma har abada ƙwayoyin bakteri ko ƙwayoyin virus ko ƙwayoyin alfitriyat ko ƙwayoyin aljarsumu ba su shiga a cikin zuma. Duk inda an ka shaho zuma, to ƙwayoyin cuta sun yi kaɗan su shiga wannan wuri, Allah bai ba su damu su shiga. Saboda haka gani ana samun waraka a cikin zuma daga dukkan cututtuka na rashin lahiya. Lil huruq, ga mutanen da suke fama da kuna, yaro na wuta ta kone shi ko ruwan zahi, yu'ta bil asal, zai a zo da zuma, wa yukhallidu ma miqdarahu min al fazilin, sai a ɗibo zuma a garwaya da gwargwadonta na vaseline, wa yadhinu bihi al harq, wato sai a zoza wurin nan da wuta ta kone mutum, subahan da sahe wa masa'an da marece, hatta ya taqashar al jild al mahruq, sai fatar da ta kone ta bushe. Insha Allah za a samu sauki. Lil qummal wa bayduhu, saboda mutanen da suke fama da ƙeya da ƙwanƙeya, ya dahinu ra'asul musaba bil asal, suna zazzozawa kansu da ainihin zuma, ma'a tadlikul ya takallala usul sha'r, tare da bubbudawa har shiga cikin kwakwalwa, an gane ko. Walau kana, wato zalika qabla an-nawm, ko da kafin shiga bacci ne, ma'a tagtiyatur ra'as, tare da ruhewar kai. Wa fil subah, da sai taghsilu bima'un dafi'u, wato sai ka wanke da ruwa, an gane ko, ma'a tamshit, tare da heƙewa wa karrara hadhihi al-amaliyatu li muddati usbu' mutawasila, ka rika yi wannan tsawon sati ɗaya. Insha Allah zaka samu sauki. Lil arqu, mutane da suke fama da rashin bacci, har da za su amfani da zuma, kwaf minan labani dafi, za ka ɗibo ver na madara haka, yuhalla bi mul'iqatan kabira min al-asal, sai ka ɗibo koshiya guda babba ka zuba mai inda baka kwana da dare. Wa yushrabu qawlan nawwa, sai ka sha kafin shiga bacci, an gane bisa'a, kamar da awa ɗaya kakin ka shiga bacci. Wasu ra'ani, wato satanamu
ba'daha nauman hadi'an bi iznillah. In dai kai wannan kake awatan dai zaka samu kai bacci mai daɗi da izinin Allah. Saboda haka ake yi. Na'am, lissar'u mutanen da suke fama da ainihin wato sar'u shine farfadiya. Yishrabu ala riqu za su sha gamiyan bakin su yaumiya a cikin yini fanjan ber asalan nahal na zuma. Wa kazalika fil masaa haka da marece wa yaqra'u suratul jinni ala qab ma'u sakhin. Sai ka ɗibo ruwa masu zahi ber guda sai ka karanta suratul jinni a cikin su. Sai a ɗibo koshiya guda ta zuma sai a garwaya sai a ba mutumin da ke da farfadiya ya sha. An gane? Da sahi tun baka karya baka sha ber guda na zuma masu farfadiya. Da marece kakin ka shiga kwana azafiyar guda na ruwa direlix na ruwan zahi sun tabso sai a karanta musu suratul jinni qul uhiya ilayka annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sai a karanta ta har karshen sura ana tohawa ga ruwa sai a ɗibo koshiya guda ta zuma a garwaya sai a ba mutum ya sha. Insha Allah in dai aka doge ana yin wannan cikin 'yan kwanaki kalilan mutum zai rabu da wannan farfadiya. Li jami'i amradul uyun saboda taron rashin lahiya na idanuwa yaktahilul marid bi asalin nahal maras lahiya zai shahawo zuma ga idanunsa subahan da sahe wa qabla an-nawm haka dai kafin shiga bacci ma tanawul mulaikatan ba'da zalika wato tare da shan koshiya guda ta zuma kake haka. Saboda haka duk wanda yake fama da matsala ta idanu to in zai shiga kwana ya samo zuma sai ya tsoma abin nan tumola cikin nan nata sai kai koholi. To insha Allah in kana yi wannan duk abin da ya shafi matsaloli na idanu zaka rabu da su da izinin Allah. Inna hadisul habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazkuruni dawman bi azmati fawaidul asal. Wato lalle ne annabi ya tunatar da mu game da fa'idodin zuma wanda wani bawa Allah zu a cikin sahih Bukhari yace ya Rasulullah cikin dan uwana yana ciyo annabi ce je ka bashi zuma yadda ya bada zuma ya dawo yace har yanzu dai bai bari ba annabi ce kuma ka bashi yadda ya bada ya komo ya ce har yanzu bai bari ba annabi ce ta ka bashi da ya bashi na uku ya dawo sai annabi ce ta ka bashi zuma Allah ya yi gaskiya cikin dan uwarka ya yi ƙarya je ka bashi zuma yanzu ya bashi zuma ko da aka jima ciki ya barci. Abinda ya sa malamai likitoci suka zo mana da wannan bayani suka ce abinda ya sa wannan bawa Allah ya yi ta kai kawo zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ya jahilci al'amarin na bai bari zuma tannar ke cikin ciki dan uwa tana ba wai ciki shi na ciwo ba da an ba da zuma ta kwada kek cikin ka sai shi bar ciwo a sai kai hankuri ta loshe cikin ka ta bi shi. To shi bai yi hakuri wannan ba an gani saboda gauga ta dan adam bai yi hankurin zuma ta loshe ba da ya bada sai shi tambaye ɗaya uwa ta yi ce mishi yaya sai ta a ciki har yanzu shi na ciwo sai shi shawo iska shi wurin annabi ce har yanzu cikin nan bai bar ciwo ba. Saboda haka ake karanta shi mu duk matsalar da ta shahi ciwon ciki da zawo da sarwansu in dai zuma ce mai kyau ka ɗebi koshiya guda ka sha sai ka sha ruwa baya haka nan ka ɗai hankuri minti 5 zuwa 10 ka ga iko Allah. Na'am, lil imsaku haka mutanen da suke fama da kumburi an gane ko wato yu'khadhu lahu kub min al-laban barid zaka ɗibo ber na madara mai sanyi almuzawu fihi muliqatan asal wanda an zuba koshiya guda ta zuma subahan da sahiwa masa'an wato da marice fa innahu yalinul ma'ada yana lausasa tumbi wai dahirha ta tahiran kuma yana tsarkake shi tsarkakewa. Kenan wanda suke fama da kumburi haka suke yi. Lil qarh mutanen da suke fama da gyambon ciki kenan ilsar yu'khadhu nisfu kub za su ɗibo rabin ber asal na zuma wa kub laban sakhin da madara ber guda mai zahi an gane wa yamza jama'a wato dahin qashar al sai a samu kwalhwa ta banana a shayya ta bushe sai a ɗibo koshiya guda ta kwalhwatan a zuba an gane ko ga ber na madara mai zahi ga zuba ga kwalhwa ta roman abin nan ta banana ayi garinta sai a zuba sai a sha limuddatu shahar wato tsawon wata ɗaya insha Allah kurajen ciki za su ainihin warke da izinin Allah. Lil amarad sadariya ga mutanen da suke fama da rashin lahiya na kirji yu'khazu wato asirul fajl za a ɗibo ruji na radi ma mul'iqatan wato asalin nahal tare da ver na zuma kenan an gane ko pikob ma'u dafi a cikin ber na ruwa subahan da sahiwa masa'an da marice fa innahu yaqdi al amrad sadariya wato wannan yana yin hukunci da rashin lahiya na kirji waya zufu sadar kuma yana tsarkake wa tumbi da izinin Allah. Na'am, yake cewa al-influenza mutane suke fama da lalan majinan na influenza yastan shiqu bukharu mugallal asal za a azarwan zai sai a zuba zuma sai a hada
albasa a saɓe sai a zuba, sai ruwa sun tausu sai ka rufe kanka da kyalle sai kana shaƙa wannan hayaki qablan nomi kafin shiga bacci. Ma shurbi mulaiqatan asal tare da shan koshiya ta zuma ba da kullu akal wato baya an ci kowane abinci, wal mugalla wato shine ake nuhi a tafasa kenan. Lil quba mutanen da suke fama da lalacewa abin nan fata yu'assiru shibtu, akwai wani ice abin nan gayyar ake ma shibtu, wai qadar fanjan fi nisfu kop asal za a zuba shi a cikin rabin bayar na zuma, wai galla a tafasa suma yuhfazu fi wato abin nan zajaja wato asa cikin wani abu na kwalba hakan ga waye da hinu bihi lil quba fa innahu yuziluha bi sur'a insha Allah, yace da izinin Allah cikin ɗan lokuta kalilan zai gusar da wannan abu. Alamul lassatu wa taqawiyatul asnan mutane suke fama da ciyan dasu shi da karfafa haƙuran su, yuqallidul asal za su garwaye zuma bil khal da ma'u khal wa yatamadmada bihi sai ka kwarkwar bakinka subahan da sahiwa masa'an da marice. wa kazalika tadlikul lassatu, haka kana zozawar dasu shinka bil asal da zuma, wasti'mal suwak ka furshatul asnan sai ka ɗibo asawakinka ko broskinka sai ka aza zuma ka makilin sai kana zoza da haƙuranka. An gane ko duk inda wata ƙazamta take, duk inda wasu ƙuraje suke, duk inda wasu ƙwayoyin bakteri suke, in kana fama da kari dantar ma to za ka samu sauƙi da izinin Allah. Liddawali mutanen da suke fama da gwaiwa, li'ilaji dawali an gane wanda suke fama da gwaiwa ya ta'amilu al'asal za su amfani da zuma ka duhani salasa marrati yawmiyan, za su rika shahawa ga maratayin nan su so uku a cikin yini. Ma'al masaji bi rifqa kenan tare da yin masaji a cikin sauki. Wa yushrabu milqatan wato sai a sha koshiya kazalika ba da kullu wajibatin bayan kowane abinci. Wa yastamiru ala zalika wato za a dogewa akan wannan bisabar wato ayi hakuri hatta ya zulu dawal tamaman sai lokacin da an ka ce gwaiwan nan ta gushi. Muna ta wa'azi kuma muna hamma sai dai ayi hakuri saboda yanayi na ayyuka akwai gashiya sosai shi na ga sa haka lai, to Allah ya taimake mu. Na'am, arraba mutanen da suke fama da ainihin wato huka yu'khazu asalin nahal za a ɗibo kaman abin nan koshiya guda ta zuma kadar fanjan gwargwadon bear, an gane ko wa khal da ainihin khal kadar mulaiqatan min kulli, an gane gwargwadon koshiya ta kowane. Wayal qama al asal sai a sa tare da zuma fi ina a cikin ƙwarya bihi ma'u wai zabu je da wai shirabu ala riq yawmiyan sai marasa lafiya shi ka sha a cikin ini fa innahu bi aunillahi, an gane wa khilal asabi tsawon yan satuttuka za a samu sauki daga wannan huka. Asalin ri'a mutanen da suke fama da tuberculosis yanzu da sharabul warda za su hada ruwan warda bi qadar min al asal gurgurdon zuma waye da rubu fanjan sai a zuba ver subahan da sahiwa masa'an da marece waye da hinus sadar sai a shahe kirji wal unuq da wuya bi zaiti zaitun da ildolib madrubun fil asal wanda aka garwaya shi ildolib tare da zuma qabla nawmu kafin shiga bacci wa yastamiru ala zalika a doge game da wannan hatta yu'afihu Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lahiya. Da taqawiyatu adalatul qalb saboda karfafa gabobin zuciya tu ukhazu mulaiqatan asal za a ɗibo koshiya ta zuma fi qalilan min al-ma'ul mugalla a cikin ɗan ruwa kaɗan ver wanda aka tafasa fihi qashar roman a cikin wannan ruwa akwai gari na ƙwalhon roman fa innahu wato ya da'amul qalb wa yuqawi yake gyara zuciya yake warkar da ita daga rashin lafiya yake karfafa ta. Kazalika law akhadha min gaza'il malakati haka da zaka ɗibo cikin abincin sarauniya jele royal shine jele royal abincin sarauniya ana ce masa gaza'il malakati qadar salasa qataratin tab guda uku, an gane wa miqdar zalika wato min al-ambr da gurgurdan wannan ambur fa inna zalika yuqawwil qalb wa yanshituha yake nishadantar da zuciya yake karfafar da ita. Saboda haka nan gare ku masu fama da ciwon zuciya ko rashin karhin zuciya ko da zuma kun ka samu kuka tafasa ruwan zahi aka zuba zuma aka zuba kwalhor roman an ka sha da sahi an kai haka nan da murci insha Allah ana rabuwa da ciwon zuma ba sai ka haita kasar waje wurin neman magani ba. Na'am, la ilaji iltihabu adalatul qalbu saboda magance rishin lahiya na ciwon gabobin zuciya kenan. Yushrabu alal riq zaka sha tun baka karya ba yawmiya a cikin yini kwab min al ma'u barid ver na ruwa ma sai al muhalla bi mul'iqatayn min al asal wanda an zuba koshiya guda biyu kawai na zuma tun da sai ka karya da su. Wa yastamiru zalika wato zaka doge game da wannan sai ka samu waraka da izinin Allah. An gane ko to wannan shine yake cewa wato liltahabul fammu wa auramul lisani saboda rishin laya na baki da caccagewar lebo kenan abin nan halshi. Tura umul ikatan asal za a ɗibo koshiya guda ta zuma
fi nisfu kwab ma'u sakhin a cikin ruwa rabin biyar masu zahi waye ta gargara bihi sai a kwarkwara baki salasan marrati yaumiyan su uku a cikin yini fa innahu yaqdi ala zalika khilal ayyamin qalila insha Allah cikin yan kwanuka qalilan zaka rabu da wannan larura ta ciyan baki ko cacagewar laibu ko kuraje a cikin baki da amaradul uzun wa alamuha saboda mutane suke fama da ciwon kunnuwa da raɗaɗi cikin kunnuwa yamzuzul ashal za a ɗibo zuma a garwaya ta fi ma'u wato a cikin ruwa kalilan kenan minal milh ruwan wanda an samu su gishiri sai a garwaya tare da zuma su yi ruwa wa yaqturu bihi fil uzun qabla an-nawm sai a diga mutum cikin kunna kafin shi shiga bacci yaumiya a cikin yini insha Allah za a rabu da wannan rashin lahiya na kunnuwa lirromatism ga masu fama da masu yishrabul asal za su sha zuma muzaban baki salasan marrati yaumiyan su uku a cikin yini fa innahu yaqdi ala zalika khilal ayyamin qalila insha Allah cikin yan kwanuka kalilan zaka rabu da wannan larura ta ciyan baki ko cacagewar laibu ko kuraje a cikin baki da amaradul uzun wa alamuha saboda mutane suke fama da ciwon kunnuwa da raɗaɗi cikin kunnuwa yamzuzul ashal za a ɗibo zuma a garwaya ta fi ma'u wato a cikin ruwa kalilan kenan minal milh ruwan wanda an samu su gishiri sai a garwaya tare da zuma su yi ruwa wa yaqturu bihi fil uzun qabla an-nawm sai a diga mutum cikin kunna kafin shi shiga bacci yaumiya a cikin yini insha Allah za a rabu da wannan rashin lahiya na kunnuwa lirromatism ga masu fama da masu yishrabul asal za su sha zuma muzaban ma'amul iqatan sagiratan min habbatul baraka wadda zuman na an zuba mata karamar koshiya ta garin muhabbatus sauda fi kwab ma a cikin biyar na ruwa dafe wa zalika ma adduhani kazalika bi madhij min zait habbatus sauda za a shahi jiki da man habbatus sauda wa zait kafur da man kafur wa zait zaitun da man zaitun wal asal da zuma bi maqadirin mutasawiyatin daidai da daidai wa zalika qabla an-nawm wato kafin shiga bacci insha Allah ya ana yi wannan mutum zai samu sauki daga imasi da izinin Allah al-istisqa mutane suke fama da rashin laya na istisqa a ciki yana kwasar ruwa ya daribu mughalla al-kundur al-lubban zakar za a daka garin lubban zakar sai a garwaya shi da zuma al-muhalla bi asal nahal a garwaya da zuma a tafasa kenan an gane a sha subahan da sahiwa masa'an da marcewa kazalika an tariqu wato basitatun a'la wa asfalus surratu bi qadar wato fa innahu majarrabun li tasfiyatul istisqa tamaman wato lalle wannan an jarraba shi cewa duk mutane suke fama da wannan rashin lafiya wanda cikin su yana kwasarwa ana jayewa to ana samun sauki daga wannan cuta ta rashin lafiya litha'alaba mutane suke fama da rashin lafiya na mai cine ko mu ci gizo gizo ya haliku makanu ha sai a aske wa yanzu fujaidan sai a wanke an gane sun mata da hinu bisammun nahal sai a shahwa da sammun nahal wa yalsuqu alaiha wato bidamad bi ghairi yawmiyya fi nafs al-mi'ad li muddati usbu' faqat kenan tsawon sati guda na ake yi wannan lithalil mutane suke fama da gununuwa ita ce sa'alil yuda'u wato abin nan yuda'u wato gara'in nahal za a sanya abin zuma ba da tasakhinahu bayan abin zuman ne an dafa shi wanda ake hidduwa zuma cikin sa al thalul wato akan abin nan akan gununuwa din wa ya ɗabi bi ihkam wato sai a daure a hukunci wa ya turku da salasata ayyam sai a bar shi tsawon kwana uku insha Allah ko da aka bude gununuwa zata ainihin wato hita da kanta lil hasawatul kulli mutane suke fama da ƙasa a cikin gilibba an gane dabakh warqu khabbaz bariya zaka tafasa warqu khabbaz kenan summa tudafu ilayhi salasa malaika asalin nahal sai ka sa koshiya guda uku na zuma wa mulaiqatan samana bakari da koshiya guda ta kice na shanu wa yasfa jayyidan sai a tace ba da khaladuhu ma'a wa yushrabu minhu qab wato sai a sha inda al-maghsul kulli lokacin da an kace gilibba na ciyo fa innahu ajibun maf'ulun bi iznillahi ta'ala wa yastamiru ala zalika limuddati subika doki akai wannan sati guda insha Allah zaka samu sauki da izinin Allah li jami'i amradil kabd saboda taron rashin lahiya na anta yu'khazu li ha'il balud za a samu bawa na balo ita ce dumiya ba dahin huwa to baya ayi shi gari jayidan wato ukhazu minhu milqatan sai ayi koshiya a dibo wato koshiya tujanu fi fanjan asal wanda za a kwaba a cikin biyar na zuma wa yu'khazu zalika sai a ci wannan alal riqa akan miyon baki tun ba a karya ba yomiya a cikin yini muddati shahar tsawon wata daya insha Allah za a rabu da ciwo na zuciya liquwatu wato wal hayawiyya wash shabab saboda samun karhin jiki da mazantaka na kurciyar yaro innaha nasihatun wato la ta da ayyawma yamurra alayka duna mul'iqatin min al-asal kakka yarda in ya shude gare ka baka sha koshiya guda ta zuma ba an gane ko
wa fi ayi waqtin kowane lokaci ta sha la tada'a tanawul hazihi al-mul'iqa min al-asal wani za qala ibn sinni da haka ibn sinni yake cewa idza aratta an tahtafiza bi shababika in kana so ka kiyaye kurciyarka fa ad'im asal wato haka ka kiyaye shan zuma kazalika law galliya warqul jawz da zaka dibo kunnan abin nan gwaiba sai ka tafasa su summa yasfa sai ka tace wayu halla bil asal sai ka garwaya da zuma wayu shrabu ka shayi ka sha kamar yadda ake shan shayi yaumiya a ciki fa innahu muqawwi wa munshidi yana karfafar da shababantaka ka kurciyarka yake nishadantar da jikinka kunnan gwaiba ko ga sunan ko ina cikin jardan sai ka ɗibo ka sake sai ka tafasa sai ka zuba zuma sai ka tace sai ka sha insha Allah li amradin nisa'i wal waladat saboda matsaloli na mata da wajen aihuwa law sharbatul mar'ati inda bada'il talaq da lokacin da mace ta fara naƙuda ta sha fanjan asal bayar na zuma fa innaha satadilu bi idnillahi wato bi yusr cikin sauki za ta samu aihuwa wal taksuru min akal sa'al bi khamz al qamhu albalad ba'da alwalada kuma ki yawaita cin zuma tare da biredi na alkama bayan ki aihu wala idrar din saboda jini ya rika zubo miki wala alqadaya alal alamu hawa to danki hukunci akan wannan kwadagiya tushrabu kop min alhulba zaki sha ber na hulba almugalliyat wadda aka tafasa jayidan wa tahliha ki garwaya ta bi asalin nahal da zuma wa zalika fi subah wal masaa kenan da sahe da murici insha Allah in kina yi wannan zaki samu sauki da izinin Allah luquwatu tanasiliya saboda karhin mazakuta yu'khazu ma'ul basan za a dibo ruwan albasa wa zalika bi duqqu salasa basalatin wa asarha wato sai ka samu da albasa uku ka mace su ka hidda ruwa wai ka kallo din miqdarahu asal sai ka hada shi daidai da ruwan albasa ta ruwan zuma alan nar hada akan garwoshi na wuta yuqallabu hatta yasil al-intihai rugut sai yayi kunwa ya da hu wa yuda ubar zalika fi qarurata sai a saya a cikin kwalba wato ukhazu mulaiqatan ba'da al-ghada da ka karya sai ka sha koshiya ɗaya yomiyan insha Allah zaka ga abin mamaki musamman ma akwai habbatu sauda ka dibo ka zuba ruwan albasa ka gama da zuma ka aza bisa wuta sai ka sabki bayan su yi ta tafasa suna hidda abin nan sai ka sabki sai ka dibi koshiya guda ta abin nan ta zuma abin nan koshiya guda ta gara habbatu sauda sai ka sha insha Allah za ka samu ƙarhi da izinin Allah lil aqim saboda mutanen da suke fama da rishin aihuwa yu'khazu gaza'il malakati za su samu jele royal shine gaza'il malakati gidan gona ake sai da shi an gane ko sai ka samu shi wa yashrabu adahu kub min al-halib al-baqar sai ka sha biyar tare da shi na madara ta shanu an gane ko to wannan shine to ka sha abin nan gwargwaron abin nan miligram 3 kenan wa yastamir ala zalika li muddati shahr kamil ka doge tsawon wata daya fa idza sha Allahu ayyamnahu zurriyatun kanat al-bashar wato ya Allah ya ga dama sai shi baka zariya amma wannan magani ne wanda ana yin shi yu'khazu gaza'il malakati kenan wajen masu sirdan cancer yu'khazu gaza'il malakati za su samu jele royal kin an gane ko kadar 100 gram kamar miligram kamar miligram 100 kullu usbu marratan wa yabli'u al-asal sai ka sha ko ni sati wato abin nan miligram so daya wato kuma ka hada tare da koshiya guda ta zuma an gane ma'a tadlikul jism bil asal wa duhun al habbatu sauda tare da shayewar jiki da zuma da mai na habbatu sauda kenan na'am to wannan shine lissumun mutane suke fama da maito a cikin jikinsu to dafu mulaiqatun duhun simsim zaka dibo koshiya guda ta man ridi ala panjan asal a cikin biyar na zuma wa yashrabu sai ka sha zalika wannan subahan da sahi wa fil masa'a da maraice yashrabu asalin nahal zaka sha biyar na zuma muzaban fi kwab laban sakin wanda aka zuba a cikin biyar na madara wanda yake wato mai zahina alaihi qataratun min al-ambur an ba da tattafa na ruwan ambur wai karar zalika yawmiyan za a rika wannan so abin nan a cikin yini limudat salasata ayyamu tsawon kwana guda uku lil borostat mutanen da suke fama da rashin lahiya na ainihin wato prostat yu'khazu yawman gaza'il malakati za ka yi amfani da gaza'il malakati jelo royal a cikin yini mubashiratan kadar wato sankanta miligram an gane ko ma'a himayati lil makani bi ma'un dafi'u muzaban fihi asal wato zaka doge game da wannan wato wani muddata shahar tsawon wata daya wannan su ne fa'idoji waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saya a cikin zuma kuma kamar yadda kuka ji ainihin wato mu yi bayani to wannan su ne hanyoyin da ake amfani da zuma akwai hanyoyi
da ake amfani da zuma wanda ba wannan bayani ba, wanda insha Allah da yake dai lokaci yana tahiya kuma abin gashi dai ya tahiya komo, to insha Allah za mu bayani fawaidul asal wal basal. Za a yi amfani da fa'idodi na zuma da albasa, an gane ko? To wannan shine kenan fa'idar ainihin wato abin nan zuma da albasa. Ya addu min aqwal wasifat tabi'iyya al-khassatu bi ziyarati ragabatu al-jinsiyya, wajen ƙara ƙarfin mazakuta da kwaɗayin jima'i ladan kullum minar rijali wa nisa, wajen ɗiya maza da ɗiya mata, an gane ko? Wa zalika bi hirsa ala tanawul salasa malaika, rika ɗiba koshiya guda 3 min asalin nahal na zuma wa asirul basal da ruwan albasa bi shakali yomi ala ayyatin mutaqassimu hadhihi alwasfata ala midar al-yawm. Wannan ruwa da ka hada na albasa da zuma sai ka raba su inin ka guda kenan, an gane ko? Sai ka rika ci bayan abinci guda 3 mulaiqatan min al-asal naqi fil ma'u qabla an-nawm kenan. To in kana yi wannan insha Allah zaka ga ka samu biyan bukata da izinin Allah. Fawaidul kurkum wal asal, akwai fa'idodin da Allah subhanahu wata'ala ya saya ga kurkum, kirkima da zuma. Al-kurkum, an gane ko? Yatimul husul ala mashuqul kurkum min khilal tajfuf, wato za a nike shi ayi gari, wa huwa mashuqan zu laun burtuqali, wanda launin sa zai kuma ka lemun zaki au asfar dakina, an gane? Yusta'malu ka nau'in min anwa'it tawabil, za a amfani shi kamar garin abin tanka haka fi da'am. Walal kurkum adid min al fawaid al ilajiyya, lalle ne ga kurkum akwai magunguna masu yawa. In kina son huska ki ko wani tashi ko wani abu da ya mutu, ki samu garin kurkum sai ki kwaba shi da zuma sai ki shafa, bayan wasu 'yan mintuttuka sai ki wanki. Fawaidul kurkum wal asal, fa'idodin ainihin kirkima da zuma. Alqadaw alal jarasim, lalle ne kurkum yana yin ainihin wato hukunci akan ƙwayoyin jarsum wal bakteriya da ƙwayoyin bakteri. Makafata amradil jihaz al hadami, kurkum da zuma suna magance rashin lafiya na na'ura mai narkar da abinci shine tumbi. Alwaqayatu min al-isabati bi sartanat wa khatat sartan al-mu'i, lalle ne ana zame maka rigakafi in kana shan kurkum tare da zuma daga kansar na kala-kala, musamman ma kansar na murai. Ilajin sa'al, kurkum da zuma suke magancewa ainihin wato tari. Ilajin huruq, kurkum da ainihin wato zuma suke magancewa kuna, an gane? Ziyarar tarkiz wal qudrata ala al-hifaz, karhi na kazar-kazarkin kwakwalwa da har da ci abu a rika haka ainihin kurkum da zuma ana sha. Taqawiyatu jihazil mana'ati fil jism ضد al-amrad al-mukhtalifu, wato karfafa garkuwar jiki dan ta rika gwagwarmaya da cututtuka na rashin lafiya, a rika hada kurkum da zuma ana sha. Ilaji amradil kulli, wajen magance rashin lahiya na gilibba, wa taftitu hasawatil mawjudati fiha, da sayyawa ƙasa wadda a cikin gilibba ta wacike. Wa kazalika takhallus min iltihabatil masalikil bawliya, haka in kana so kubutar da kanka daga iltihabatil masalikil bawliya, wato hanyoyin abin nan rashin lahiya wanda yake cikin hanyoyi na hitsari, duka ana hada ainihin wato kurkum da ainihin zuma ana sha. To insha Allah za a samu biyan bukata da izinin Allah. Insha Allah ina ganin nan yadda kamata mu dakanta, saboda lokaci ya riga ya taho. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kuma kuskure Allah ka yafe muna. Duk abinda ake nema na magunguna da warkar da cututtukan da suke damun ku, za ku iya samun su a nan Pharmacy Islamic Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, karce Kufantawa. Domin neman ƙarin bayani ko don tambayoyi akan lafiya ko neman magunguna da warkar da cututtukan da suke damun ku, za ku iya tuntubar mu akan lambobi kamar haka: 96 67 99 43 ko 90 30 65 26 ko 94 85 79 39 ko 93 88 27 30. Za ku iya samun mu kai tsaye idan kuka kiraye mu, kuma za ku iya samun mu saman WhatsApp. Kowane yanki kuke na duniya, insha Allah inda kuka tuntube mu kuka haɗa mana bukatocinku, inda hakuna da address complete, duk inda kuke cikin duniya za mu iya tura muku magunguna ta hanyar First ko ta hanyar Western Union. Innan na cikin Afirka kuma duk inda motoci waɗannan na Niger suke zuwa, muna ba da magunguna ta wannan hayya. Wato sai an zo da maganin sai ka zo ka faɗi sunanka ka amshi maganinka, wannan babu wata matsala. Akwai littattafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe muna, muka samu sauƙin wallafa su domin su kasance ainihin fa'idodi ga al'ummar musulmi. Daga cikin littafa akwai littafin zogala, akwai littafi na tension,
akwai littafi na zumuwa, akwai littafi na madarar raƙumma da hitsarin raƙumma, akwai littafi na zafaran, akwai littafi na diabet, akwai littafi na jansaj, akwai littafi na dabino da gwadda da ayaba, akwai littafi na tension na istoma, akwai littafi na habbatu sauda, akwai littafi na HIV shine sida. Wannan littafai guda 11 Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko mu wallafa su, suna nan saman takarda. Duk wanda yake buƙatar su zai iya tuntubar mu domin a haɗa shi da waɗannan littafai, kuma suna nan cikin hayya ta sadarwa. In kana da wasu kuma ka tuntuɓe mu na iya tura maka su domin ka rika karantawa, kana warkar da cututtukan da suke damun ka na rashin lahiya. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka gafarta wa ma'aifanmu zunubansu. Allah ka kare mu da sharri da bala'i da musiba a cikin addinin mu da duniyar mu da dukiyoyin mu da iyalan mu. Allah ka tsare mu gaban mu, ka tsare mu bayan mu. Allah ka tsare mu daman mu, ka tsare mu hagun mu. Allah ka tsare mu saman mu, ka tsare mu ƙasan mu. Ka kare mu da sharrin makiya, ka kare mu da sharrin mahassada, ka kare mu da sharrin masu sharri. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.